Musa ne. Ana haƙuri ne fa, don Allah karki bar ni. Da za ki bincika, za ki gane ban miki laifin komai ba. Ana haƙuri ne fa, kar da ki mun jarfa, bincike ki zurfafa, kan ki ba zan yi butulci ba. Ni da ke na yi sabo, san ki zanen zabo, kin ce da ni za ki rabu, ke kin san ba zan jure ba. Firamare kin ga muna ƙaunar juna, har ma a sakandire kin nuna min so ƙauna. Har muka gama jami'a masana ba mu taɓa samu ba, lokacin aure ya zo ce mu rabe bai tsari ba. Yanayin aiki na bani da lokaci ko na kaina, in jama'a sun yi yawa ko cin abinci ban samu ba. Komai zan yi saboda ke, nemi kuɗi don kula da ke, ki zama a mata da yake burina. Ko ƴaƴan baro ba su kai mu shakuwa ba, don Allah karki bar ni domin ke ce na raba. In har ba bike ba za na more rayuwa ba, ana haƙuri ne kan tagaryar masoyin kini ne kin ji rabin raina. Yang baru kita sayang, kita sayang.